kira ki amarya na, ke kwakice mini angonki. Farin ciki za ya tabbata in kika zama a bar sona. Fatima ni dai ina son ki, za na kira ki a bar kauna. Da ni da ke Allah ya haɗa, ko makiyanmu ku saurara. Da ce a soyayya na yo, me zai saka ni na kyale ki? Muni da kauye na zaga, in aka gani a nuna ki. Mai kyan iri na gaishe ki, siffaki dole a yo lura. A zahiri na yo dace, me zai saka ni na kyale ki? Fatima yar autar mata, ina kiranki da bebi na. Ni zan mai gadin ci cikin gida in kin zama. Na toshe kunnaye na ma, akan kina sha makyana. Fatima ce autar mata, kaunar gida shi ta rushe na. Gaisuwa ce ne zama da ke, domin kashe ta muradi na. Akan kina sha fama dai, a zuciyata babu yake. Wallahi Allah na shaida, a rayuwata babu yake. Da ni da ke har mun yi kama, in aka gani a nuna ki. Da ni da ke in mun aure, cikin gida kyayo shara. Dan haka zan yi tattaki cikin gida ki dubawa. Mu roƙi Allah gatanmu, duk lamarinmu ya gyarawa. Sannan mu ringa salatinmu ga da baban kyawawa. 'Ya'yanmu in sun tasowa, mu samu suna kwarara. Zan yi rawa ne yo murna, tunda na gane kina sona. Tauraruwa a cikin mata, ke zan kaiwa dangina. Komai na saki kina muni shi, kin cire cuta a kalbina. A gaskiya na yo dace, rukon amana kin nuna.